tunda izala ta fara wazi me yadda tace muku halal yanzu zo tace muku haram me yadda tace muku haram yanzu zo tace muku halal me yadda tace muku sunna yanzu zo tace muku bid'a me yadda tace muku bid'a yanzu zo tace muku sunna me yadda tace muku shirka yanzu zo tace tauhidi me yadda tace muku tauhidi yanzu tace muku shirka da abinda sahabbai suka yi ahlus sunna da kagan shi a ko duniya ma iri ɗaya ne da ahlus sunnan Najeriya da na Ghana da na Iraki da na Burkina da na America da na Ingila da na da na da na da na da na duka iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya bane in za ku ci abinci me kuke faɗa duk duniya ahlus sunna haka suke cewa in kun gama me kuke cewa duk duniya haka ahlus sunna suke cewa in an yi atishawa me kuke cewa duk duniya alhamdulillah suke cewa in ka ji atishawa me kuke cewa duk duniya haka ake faɗa in za ka shiga banɗaki me kuke cewa duk duniya haka ake faɗa in za ku fito me kuke cewa duk duniya haka ake faɗa duk duniya duk duniya kuna so ku ce min bid'a ita ma haka take bid'a ita ma haka take yanzu kwana nan ba maulidi aka gama ba maulidin da aka yi azara irin sai aka yi a Gombe ba ku an samu ba maulidin da aka yi azara irin sai aka yi a Gombe irin sai aka yi a Iraki irin sai aka yi a Burkina irin sai aka yi a Sokoto na Sokoto yayi daidai da na Lagos na Lagos yayi daidai da na Port Harcourt me yasa kowane gari kalar nasu daban sannan maulidin da aka yi bana a 1980 haka ake yi ku tambayi dattawa 1980 idan za a yi maulidi ana yawo cikin gari da badujala ana kada ganga ana dinka uniform ana kulla balambalan ana kulla kyallaye ana yin waƙoƙin shirka ana me yasa yake canjawa a saurara da maulidi ba masallaci da makarantu islamiyya ake yi ba yanzu a ina ake yi yanzu a kan hanya zaga gari a tasha da maulidi ba wasu kwanaki ake yi ba na haihuwar manzo Allah yanzu ba yanzu wata uku ake yi